Gaskiya yau ina cikin farin ciki. Ba ku san me yake faruwa bane. Me yake faruwa? Ai ni farin ciki na ma ba zai taba misaltuwa ba. Ka faɗa mana. Kuna ga ya kamata na faɗa muku? Ya kamata ka sanar da mu. Wallahi mukami na samu a gidan giya, matsayi aka ban. Me kace? Wallahi mukami na samu a gidan giya, matsayi aka ban. Me? Kun ji abin ya baku mamaki ko? Wallahi ni kaina da aka bani wannan mukami sai da na ji haka. La ilaha illallah. Cikin mu ɗari fa aka duba aka ga babu wanda ya dace da wannan mukami sai ni. Kana tunanin abin arziki kai? Sosai ma kuwa. Abin arziki ne mana. Ke wannan ba abin farin ciki ma bane da ya kamata a ce kin taya ni murna? Lai sawaki. Oho, ko ma dai me zaki ce kice? Ni dai wallahi farin ciki nake. Na samu mukami na musamman a gidan giya. Kan wannan haka na rantsewa. Eh mana. Ka ji tsoron Allah. To da tsoron ka zan ji. Wai ni ko bakin ciki kuke ne da wannan matsayi da na samu? Ka dalla ka rufe mana. Kamayya, gaskiya ni dai ba zan rufe baki ba, saboda Allah ya tsaga mun baki ne domin na yi magana. Ban ce ka ƙara mana magana ba. Magana fa kam sai na yi magana, saboda ko sarki Ali Nuhu ma yana goyon bayana akan wannan abun. Babu ruwan alinu. Na'am, Babu ruwan alinu. kace. Babu ruwan alinu. Oke kana nufin kai ma baka goyon bayana? To wallahi kuma menene sai na karbi wannan mukamin. Yayi kyau. Saboda haka kawai ku bar ni ne abin da nake so. Ai rashin hankali ne yake damu. Ba fa rashin hankali bane wannan, kuma fa abin nan zai amfane ku. Saboda zan dinga saida ma 'ya'yanku cikin farashi mai sauki. Ana hauka ne? Oho, ko ma dai menene? Ku bar ni kawai ne abin da nake so. In ban da tsiya irin na ɗa namiji. Ni dai sai na karbi wannan mukamin. Ba ka da mutunci ba wallahi. Ba ka da imani. Ni dai wallahi sai na karbi wannan mukamin. Kaga da iskan yaro.